kaga ba daidai na ba, an to an yi abu don ci gaban ka amma ka dawo kana barar da kayan gwamnati, ba daidai na ba. Gwamnati kuɗi ta hisuwa, akwai ayyuka da dama da agabanta. To yanzu in ka dogara gare ta, in ka dogara ga gwamnati ta taimake ka, to me za ka cewa kuma? Kaga babu wani abu. Ina mai jan hankali da don Allah matanmu da maza. Gwamnati na iya kokarinta wurin ganin ta tallafa muna, to muku in ta tallafa muna mi muka yi? Kamata ya mu yi renon abin nan ya girma, mu ma mu zama wasu da za mu taimaki waɗanda a ƙasa gare mu, ko cinye shi ya kamata mu yi. Kaga cinyewa muka yi, kuma kowa ya san hakan gaba daidai na ba. To jama'a, barka kasancewa da ku ta cikin shirin tsarabar al'umma da ke zo muku daga tashar Ahmad TV. Kuna iya kasancewa dukkanin Shiraruwan Ahmad TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Ahmad Aliyu FCNA da kuma kamfanin Yusho Abdullahi Fanacha sun shirya horaswa ga sana'o'i daban-daban a ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Sokoto. Abdul Presdo, ɗaya daga cikin jami'an wannan shirin wanda muka samu zantawa da shi, ga yadda tattaunawar da tashar Ahmad TV ta kasance. Sunana Alhaji Abdul Presdo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya wannan bayanan da ake ji a kafafen yada labarai da gidajen rediyo, to kokarin gwamnatin jiha ne ta yi kokarin samun muna ayyuka a gwamnatin tarayya na koyar da sana'o'in hannu waɗanda al'umma za su dogaro ga kansu, sana'o'in hannu waɗanda mutane za su yi su unhwana. Kusan mutum 175,000, namiji 100,000, mace 75,000. To sana'o'in hannun sun kama, akwai gefen maza, akwai walda, faci, kanikancin mashin da na mota, da gyaran waya, da yin bulo, interlot, tela da saurakin suna da yawa abubuwan. Ya ake shiga shi wannan tsarin a takaice? To wannan tsarin gwamnatin jiha ne za ta gabatar da shi insha Allah nan ba da jimawa ba. To a gaskiya kowa ya san mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, kowa ya san jajirtaccen mutum na, kuma idan ya tsaya ga abu da izinin Allah da yadda Ubangiji Allah sai ya cimma gaba abin da yake so yi. Zai hidda tsaruka da dama waɗanda za a yi insha Allah. Ko akwai wasu waɗanda suke kama muku domin ganin waɗannan abubuwan sun kammala, ko kuma gwamnatin jiha ce kawai haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya? Akwai su sosai. Akwai kwamiti inda mai girma gwamna zai hisuwa waɗanda za su kama mashi aiki, waɗanda za su kuma su jajirtacci na, in Allah yadda za su kama mai aiki ta ko ina za su yi kokari su ga wannan aikin ya kammala da yadda Allah. To wannan aikin za a yi shi a ƙarƙashin Alkanci Furniture Factory, wanda ka jagoranta ta MD Yusho Abdullahi Fanacha. In Allah ya so shi zai jagorantar wannan shirin, domin kowa ya san tun asali gwamnatin jihar Sokoto tana ba shi irin waɗannan mutane, yana yayewa, yana koyar da su sana'o'i iri daban-daban. Dan in ka lura yanzu irin sana'o'in da MD Yusho Abdullahi Fanacha ya koyar da mutane, kana ganin wasu sun san hamshi akan masu kuɗi, wasu sun dogara ga kansu ga waɗannan abubuwan. Ina tunawa lokacin da muka je Nijar, akwai wani yaro da aka koya ma aiki a lokacin mai tsohon gwamna Sokoto Dr. Aliyu Magatakardawa mako yasa aka koyar da su aiki. To yaron ya dogara ga kai ne, yanzu har ya buɗe wani kamfani nashi a Nijar, kuma yanzu yana cin ƙashin kai ne, kuma kamfani akalla yanzu yana da kusan mutum 500 waɗanda suke cin kunwani ƙarƙashi ne. To mai girma gwamna jihar Sokoto bai taɓa bambanta kowa ba, kowa nashi na, kowa zai unwana. Kowace local government da izinin Allah za a ba ta dama ta ba da mutane a koyar da su kuma su dogaro ga kansu. To mai girma gwamna bai taɓa bambanci ba, kowa nashi na yanzu. A yanzu babu maganar siyasa, adawa, minana, kowa ƙarƙashin gwamnan jihar Sokoto yake, kowa ƙarƙashin Dr. Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto yake. Dan irin ci gaban da gwamnan jihar Sokoto ya kawo mana baka taɓa gani ba. Yau in ka shigo Sokoto ta canza. To kaga ko shi dai abin alfahari na, abin murna da farin ciki na. To kawai yadda tsarin yake, kowace local government mazaɓu za a tantance da waɗanda ya kamata a zaƙulo, waɗanda ke buƙatar taimakon, don ba wai kai kana da kuɗi ba za a ɗauko ka a ce a baka wannan harka yi, a'a waɗanda ke da buƙata za a ɗauko a ba su waɗannan abubuwa waɗanda za su dogaro ga kansu.
kowace local government babu wanda zai taso mota ya shigo ya to Sokoto a koya mashi aiki. Kowa inda yake duk wurin da mutum yake akwai santoci da za a hisuwa ko ina waɗanda za ka ka koyi sana'an nan ka dawo ka gidanka ka koyi sana'a ka koma wajen muhallinka. Babu wanda zai cewa ka taso daga wani wuri ka tai wani wuri ko cikin shiya ba za ka bari ba inda kake nan za a to a yan lura na gaya maka tun daga farko Alkanci Plaza Factory ya yi ƙoƙari yana investment ko ina a cikin ƙasar nan ba wai jiha ɗaya ba. Each local government in kana iya tuna wannan kamfani shi ya taɓa yin 774 local government 774 ko ina sai da ya raba kayan aiki ya raba waɗannan abubuwan da aka koya aka babba su. In kana tuna a gaskiya zan yi tsokaci game da abu guda ɗaya wanda ka ɓata mara a rayuwata. Sometimes za ka ga waɗansu mutane an taimake su an koyar da su sana'o'i radda aka yaye su aka ba su waɗannan kayan aiki za su ce su sayar. Kana ganin su sun ɗauki kayan nan sun sun walakanta su ba su san yadda gwamnati ta yi ta hidda makudan kuɗi ta su waɗannan kayan ba. Sai a to daga baya ana ta walakantar da kayan. An sai su kila ma abin da ka sai su ko rabin abin da an ka so su baka sai su ba haka nan. Kaga ba daidai na ba. To kuma za mu dage akwai wakilai da dama da za su sa ido game da wannan abun. Tabbas duk wanda mun ka kama ya sai da kayayyakin nan tabbas wala in dai aka kama shi wala zai ɗanɗana kuɗa shi saboda ba daidai na ba. Gwamnati ta hidda abu don ta ingantar da rayuwar mutane saka ga wasu sun walakantar da su. Yanzu ina iya tunawa akwai wata mata da tabban shawa sosai lokacin da Ministry for Local Government ƙarƙashin jagorancin Honorable Commissioner Dada Adare. To akwai wata mata da an ka koye suwa an ka bata wannan telata an ka bata nan ofaro take matar. To Allah yawa mijinta rasuwa wallahi da wannan telat taka ciyar da diyanta ba ta taɓa zuwa inda wani tebara ba. Akwai abincin daɗi ana haka ta dogara ga kanta. Kaga irin waɗannan abubuwan suna da daɗi amma ba wai a baka ba wai ka ka sai suwa ba. To kuɗin su mami kwana biyu ka kashe su kaga ba su da wani umarni. To a gaskiya ina mai ba da shawara ta musamman da mutane su tabbatar da cewa don Allah muna roƙo gare su tsaya su koyi waɗannan sana'o'in. Za mu bi diddigi ko ina mu gani cewa waɗannan mutanen sun koyi waɗannan ayyukan kuma ba wai ka ka laɓe ba wai sai lokacin yayi ka to ka ce wai ka za mu bi littafi mu a dinga recording cewa duk wanda bai koyi aikin gaba za a ba shi kayan aiki ba. Lalle tabbas ina mai shaida maka da cewa babu wanda zai samu karaɓasa wannan aikin. Mai girma gwamna zai ba da dama da cewa an taimaki mutane amma sai kaga abubuwa suna caccanza wasu abubuwa ba su kamata ba. Kaga ba daidai na ba an yi abu don ci gaban ka amma ka dawo kana barar da kayan gwamnati. Ba daidai na ba. Gwamnati kuɗi ta hisuwa akwai ayyuka da dama da aka gabanta. To yanzu in ka dogara gare ta in ka dogara ga gwamnati ta taimake ka to me za ka cewa kuma kaga babu wani abu. Ina mai jan hankali da don Allah matanmu da maza su tsaya su koyi waɗannan sana'o'i ba don komai ba don su dogara ga kansu. Mai girma gwamna a koyaushe babu abin da aka gaba ne a jihar Sokoto domin ci gaban jihar Sokoto. Kana ganin faɗi tashin da yake bai Sokoto bai Abuja ba don komai ba don ya samu Sokoto ci gaba. To don haka don Allah ku nuna mai da cewa ku ɗiya kuke ku to ku koyi sana'o'in ga ku dogara ga kanku. Yanzu in kan lura tattalin arziki ya yi ƙasa kowa yana cikin yanayi. Za ka ga wasu bara suka zuwa yi wasu suna zuwa maula amma ina mai girma gwamna ya kawo waɗannan abubuwan ba don kuma don a yi a samu ci gaba. Akwai shi shine muke alfahari da wannan kamfanin na Alkanci Plaza Factory. Kowane lokaci yana faɗi ga gidajen kafafen yaɗa labarai na cewa su dogara ga kansu su dogara ga kansu su a koya musu aiki. Ni na san akwai waɗanda shi MD Yusuf Abdullahi Fanacha ya kirawo ya ce musu su taho su same shi plaza sun tebi da taimako gare shi su same shi plaza suka zo ya ce musu kowa ya to a koya mai sana'o'i ba su dawo ba babu wanda dawo cikin su kaga ba sana'a gaban su ba su son su dogara ga kansu su dai a ba su kuɗi su ce su kashe kaga ba daidai na ba. To don haka shi na sa
kowane lokaci muka kira ga kafafen yaɗa labarai ga jaridu don Allah kowa ya tsaya ya dogara ga kai ne. Yanzu ina iya tuna akwai abokaina da dama waɗanda suka sana'o'i daban-daban. Akwai wani abokina guda da aka ce mai Gaddafi, yana nan sana'a kaji yake, ya dogara kai ne ga sana'a kajin nan. In kaga abu zai shawa ko ma'aikacin gwamnati bai samu abin da yake samu, to ba ci gaba ne ba wannan. To idan ka dogara ga kanka ga sana'a kuma ka sa rayuwarka za ka yi na, to koyaushe kira gare mu don Allah ku to a yi ƙoƙari a ce da jihar Sokoto ci gaba, a ceto mutane daga halin ha'ula'i da suke ciki, don kowa sun tsadar rayuwa ta yawa. Shirin tsarabar al'umma ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Sufiyanu Muhammad Sabon Birni, wanda ya muna ƙarin haske akan yadda shirin ya ƙunsa. Sunana Sufiyanu Muhammad Sabon Birni. Wannan shiri da aka ɗauko muna son mutane su sani, ba ƙaramin jajircewa ne da wannan gwamnatin jiha ta yi ba. An samu wannan shirin ne a ƙarƙashin manajan darakta Yushau Abdullahi Fanicha, wanda haɗin gwiwa ne gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Le abin da muka bukata ga mutane so ba da haɗin kai, su mai da hankali. Kowa ya san yanayin situation da ƙasar ga take ciki. Don haka idan aka koya ma aikin nan, ka mai da hankali ka koya shi ka iya. Za a ɗauki kayan nan a baka har da wani ɗan jarin da za ka tattala. Don haka kowa ya san yanayin da ake ciki. Gara kayanka bai zama sauke mu raba. Don haka abin da muka kira ga mutane, duk wanda aka koya ma aikin nan na farko ka yi kokari ka iya. Kayan da aka baka kakkata ka sai suwa, saboda mutanen mu sun saba da irin waɗannan sakakacin abu. Za a ɗauko kayan aiki ka iya shi, an baka kaya sai ka je ka kama kayan nan ka sai suwa, ka dawo kana barace ba shi a gurin mu na ɗauko wannan program ba shi a gurin mai girma gwamna ba da MD Yusuf Abdullahi Fanicha. Don haka gurin mai girma gwamna jihar Sokoto ya zamanto ta zama jihar da ta yi fice an hakuri talauci. Shi yasa an ka zakulo ga aikin mai ɗauke da ɗumbin mutane har mutum 170 da 'yan kai. Kaga ba karamar jajircewa ce ga mai girma gwamna ba ta ƙarƙashin MD Yusuf Abdullahi Fanicha. To alhamdulillah Malam Nuhu Dambuwa, abin da za mu la'akari da shi shine yanzu mahi yawa in kan lura aikin nan akwai magidanta da dama waɗanda kusan su suka yawa, waɗanda suna da iyali. Yau in aka koya ma sana'a hwaci, ka zo da injimin nan naka ga ɗan jarinka kana hwaci, kana da iyali, ka je ka ciyar da su, a kula da su da lurorinsu na makaranta gwargwado, a rage ma gwamnati nauyi. Ba komi aka cewa gwamnati sai ta yi ba, wani abu mu da kanmu muna iya shi, amma haka ɗaya sai mu danganta shi da gwamnati. Ya kamata mu lura da wannan. Gwamnati na iya ƙoƙarinta wurin ganin ta tallafa muna, to mu ko in ta tallafa muna mi muka yi? Kamata ya mu yi renon abin nan ya girma, mu ma mu zama wasu da za mu taimaki waɗanda a ƙasa gare mu, ko cinye shi ya kamata mu yi. Kaga cinyewa muka yi, kuma kowa ya san hakan gaba daidai na ba. Don haka yana jan hankali ga mutanen da za a ba wa wannan tallafi na cewa su yi ƙoƙari, duk an ka koya ma abin nan ka tabbatar da ka iya shi na ɗaya. Kowa ya san yanayin da ake ciki na duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ɗaya ba, balle ka ce Sokoto. Don haka in aka koya ma aikin nan ka tsaya ka iya shi. In ka iya shi, tallahin da za a baka ka ansa hannu biyu, ka je ka samu wurin da za ka buɗe sana'arka, ka buɗa da izinin Allah. Allah zai kawo ma kwastomomi wanda za ka ga wasu sun samu ma sun zama wani abu karkashin ka. Tunda yanzu ka duba irin mai girma Yusuf Abdullahi Fanicha, ji irin yadda ya bunƙasa da taimako al'umma, ji irin yadda ya bunƙasa. Babu ruwa ne wace jam'iyya haka ina ka hito, ba shi a gaban MD ba, abin da a gaba ne ya taimake ka zamo wani abu, kai ma ka taimaki wani, shi a guri ne. Yau ya haiso in ya taimake ka wuce jibi a ganka sama a ce ma ranka ya daɗe wancan shi na wanda ka taɓa taimako. Kaga sai dai a ce alhamdulillah. To na ƙarshe me za ka rufe mana da shi? To abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine dangane da samari gwargwado sun san abubuwan da ake ciki. Gara kayanka ba zai zama soke mu raba ba. Don haka in kunne ya ji jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin tsarabar al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.